an tsaga kara na bi Allah na yi biyayya ina tattalin mamana. Wata mai ƙaunata a suna babu kamar rike a haye aye yare iye na yi sori. Sani ga idanun yaya kallon ki yana hana mantuwa ko da mun haifo yaya rashin ki yana sa zautuwa yakan sa koma baya abinda kike min baba ba zan iya ramawa ba zan iya biyan ki. So mai sanka ko wane ne guji mai ka sake ya tunkuɗe ka dai gane shi kushe da hasada bai kashewa ne iko ne na rabbana tangali kaga da ni da kai a yau mai shiri bayan ka ni mu baya abun ala mai rushe shirin wawa mai kira akan abu hanya da ba ta da gantsarwa mai ragargaza da zalaka na baitocin baiwa mai bindiga mai tanka da sautin harbawa ilahu kan tsare mu da sharri da daga mai cutarwa mutum da aljani sarki na tsare mu da cutarwa Hari hari come carry your baby go come and see my mother.